أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأعدلي به لساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي منتم بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بداعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah mun gode maka da ka ba mu iko muka zauna a wannan waje domin ci gaban karatun da muke faɗi na darajojin sayyidatina Amina mahaifiyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Domin shi wannan littafin da muke karantawa Nurul Muhammad fi Maulid Ahmadi, ma'ana yayi bayani akan irin darajoji da abubuwan da suka bayyana a wajen sayyidatina Amina mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin ta haifa Annabi. Wato Allah ne ya zabe ta a cikin matan duniya gabaki daya, ma'ana ya bata ajiye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'ana Allah ta'ala ya sanya shi a cikin jikinta, ma'ana aka halice shi a cikin mahaifarta. To zabi ne na Allah, domin tunda aka halice duniya har zuwa ƙarshen ta ba matar ta haifi kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Allah ne ya zabe ta bata wannan, saboda haka Allah ne ya amince mata anan, sannan kuma tana da kusanci da Allah, Allah subhanahu wataala ya bata wannan. To shine sai kasance yana bayanin abubuwa a wancan zaman mu mun daga littattafai, ma'ana shi wannan malami ma'ana ya cicciro waɗannan abubuwa ne a cikin littattafan nan, ma'ana idan mutum je duba zai ga abubuwan da ya kawo a ciki, sannan kuma zai ga wasu abubuwan da darajojin Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi malamin bai kawo ba. To shi malamin da ya hada wani littafin ma'ana ya cicciro a wannan littafin ne saboda mutum zai je duba ya ƙara ganin wasu abubuwa, ma'ana zai kawo sabu akwai sabu da yawa kuma wanda bai kawo ba. To shine kasance sai muka zauna a waje domin ci gaba da wannan karatun. Saboda haka daga cikin littafin da malam ya ciro wannan darajoji na sayyidatina Amina mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai littafi wannan ma'ana na Nurul Yaqin. Wannan littafi ne Nurul Yaqin, shi ma na sira ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To malam ya ciro sabu a cikin sa. Sannan wannan littafin sunansa Anwarul Hubbi, shi ma ya kawo su abuwa da darajoji ma'ana na Annabi sallallahu alaihi wasallam da wajen haihuwa da kuma sabon Annabi sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali da kuma jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam ahlul baiti da yawa, shi ma ya kawo. Sai shi ma ya ciro su abuwa akan na bangaren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan. Sannan wannan shi kuma Asiratin Nabawi, shi ma mala dai wasu abuwa ma'ana wannan mujalladi biyu ne a hade, sannan shi ma ya ciro su abuwa a cikin mujalladi ɗaya da na biyu. Sannan kuma shi ma wannan shine shi ma mujalladi na uku ne da hudu a haɗe, shi ma mala ya ciro su abuwa a cikin mujalladi na uku da na hudu a haɗe. Sannan kuma daga cikin abubuwan da mala ya ciro cikin wannan littafin nashi Nurul Muhammad fi Maulid Ahmadi, wannan kitabu shifa ne, shi ma ya ciro su abuwa da darajoji a ciki, shi ma mutum zai iya zuwa duba. Sannan daga cikin ma akwai littafin shi ma wannan Ara'isul Majalis, ma'ana Qisasul Anbiya, ya kawo annaba da yawa, wajen annabawa 20 da wani abu. To su da aka diya ka kawo tare su daban-daban da aka yi sauransu. To wanda ma ya fi yawa a cikin wannan shi na Annabi Musa fi kowane yawa. To har na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo shi ma ya ɗebo sabu a ciki. To shi yasa malam ya ci gaba da karatu akan abubuwa da darajoji, abubuwan da suka faru a cikin littafin Nurul Muhammad fi Maulid Ahmadi. To shine malam yake cewa lamma wada'atu ummu sallallahu alaihi wasallam ra'at ummu inda wadhihi salasata alaman bil mashriqi wa alaman bil maghribi wa alam bil baitil haram maktuban fihim la ilaha illallah muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To shi ma ce
lokacin da sayyidatina Amina mahaifiyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta haife shi, sai ta ga wasu tutoci guda uku. Tuta ɗaya an kafe ta ma'ana a mahudar rana, sai Allah ya mata kashfi ta gani. Sannan tuta ta biyu kuma an kafe ta a mafaɗar rana, Allah ta'ala ya yi mata kashfi ta gani. Sannan tuta kuma ta uku ma'ana an sata akan Ka'aba, ma'ana Allah ya yi mata daga gidan da ta haifa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ni sa zuwa Ka'aba, sai Allah ya yi mata hijabi ma'ana su da girman Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen Allah, sai ta ga wannan tuta. To sai ta ga a ce tuta ba abin da aka rubuta la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To anan ma'ana certificate din shiga musulunci shine la ilaha illallah. Shine idan ka zo idan mutum ya zo musulunta, idan ya ce la ilaha illallah amma bai ce muhammadur rasulullah ba, to in ya ce la ilaha ya jefa kafa shi da dama, amma Allah zai saurare shi da ya shi kofar. Idan bai ce muhammadu sai Allah ya jawo da shi ba, domin dole sai ka imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah zai karbe ka. Domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam wa anta baballahi ayyuri atawa min gairika la yadkhulu, sai da kofa ce ta dakin Allah, ma'ana duk wanda zai shiga fadan Allah sai ya bi ta wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana so Allah karbe shi. To sai saboda duk wani wanda yake takama in yanzu musulunta ya ce la ilaha illallah, to mahaifiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun kafin ya girma a aiko shi, lokacin ta haife shi ta ga ma'ana tuta an sa ta a mahudar rana a rubuta la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Sannan ta ga ɗaya an aje ta a mafaɗar rana a rubuta la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Sannan ta ga ɗaya an kafe ta a saman Ka'aba a rubuta. Saboda wannan kalmar ta riga ka ganin ta. Saboda duk wasu mutane da suka imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafin zuwan manzon Allah, mutum zai faɗa kalmar mahaifiyar Annabi ta riga ka ganin ma'ana kalmar a rubuta la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To saboda shine wannan duk a halittu a matan duniya gaba daya wacce mace ce ta samu kusanci da Allah, da yadda Allah subhanahu wataala ya bata haihuwa Annabi Muhammadu, sannan kuma ta samu kusanci da Allah ya nuna mata wannan kalma wanda babu ita. Saboda wannan babu kama wannan kalma la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Saboda mahaifiyar Annabi Muhammadu dole suke imani da Annabi da al'umma da ta riga su ganin wannan kalma. Lamma wada'atu ummu sallallahu alaihi wasallam asharafat inda wadhihi al-hur yuzhirna al-faraha bihi was-surur. To shine sannan kuma lokacin da mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta haife shi, ma'ana sai ta ga 'yan matan hurul ini, ma'ana sun bayyana mata, ma'ana sun zo wajenta ne, sun bayyana a gabanta, suna farin ciki, suna murna da samuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wace mace ce a duniya lokacin ta haifa ɗanta ko wani annabi, ko a ce matan hurul ini gaba ɗaya ma'ana su zo suna murna, sun taya ta murna ɗanta ta haifi babban ɗa wanda babu kamar shi a cikin halitta. Saboda bawa da samun najarin sai mahaifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da tana Amina ma'ana mahaifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lamma wada'atu ummu sallallahu alaihi wasallam hafat bihi lil malaikatil abrar yajibuna anil aghyar. To shine lokacin da mahaifi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da tana Amina ta haifa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'ana sai mala'iku suka zo mata, da suka zo ko mala'ikun wanda suke zababu a cikin mala'ikun, ma'ana ba kowane mala'iku sai da aka zabo mala'iku tun aka turo su wajenta. Da suka zo shine gaba daya suka zo ma'ana ɗakin sayyidatin Amina, suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me suka zo yi? Su zo suna kare shi ne saboda kada ƙananan abuwa su cuce shi ko manyan abuwa. Ma'ana an kawo su gadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waye sama nan? Wace mace ce kin haifa danki a ɗaki ta kake Allah ta'ala turo mala'iku su gade miki da. Wana ko da zaki fita ke je wani abu wata bukata, to ga mala'iku cin a ɗaki suna gadin mata da. Saboda ba wani samun daraja a cikin halitta sai da tana Amina mahaifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kadai ya ishe ta daraja a wajen Allah. Lamma wada'atu ummu sallallahu alaihi wasallam ranna iblisu la'inu inda maulidihi rannatin sami'aha minul khala'i kulluhu min al-ins wal jin. To saboda lokacin mahaifi Annabi sallallahu alaihi wasallam ta haife shi, sai aka ji iblis Allah ya tsine masa, ma'ana yayi wata ƙara ko kuma yayi kurura lokacin aka haifa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana dukkan halittu gaba daya, mutane da aljanu wanda suke wani lokacin sun ji wannan ƙara, to iblis ne wannan ƙara. Saboda iblis ya ƙara saboda tashi ta ƙare, wanda zai shayar da al'umma gaba ɗaya na duniya. Wa ma sannaka illa kafatan linnas, Allah zai aiko shi ya dinga gargadi mutane da yawa su dinga shiga ma'ana addinin musulunci shiga rama. Saboda tashi ta ƙare, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gaba ɗaya. Saboda shedan ya rasa inda sa kan shi dinga abuna. To wace mace ce lokacin da ya faɗanta ma'ana shedan ya kuruwa cewa an kawo wanda zai kare shi. Saboda ba wata saboda sai da tana Amina mahaifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lamma wada'atu ummu sallallahu alaihi wasallam
ma wulida qaddu mislu fil wujud wala yulad. Saboda lokacin da mahaifin annabi sallallahu alaihi wasallam ta haife shi, to sai ya zama ba a taɓa haihuwar ma'ana a cikin halitta a mutum wanda yake da daraja irin annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sannan kuma ba a taɓa samu ba ma'ana bayan shi ba za a samu ba, ma'ana ba a taɓa samu ba tun da aka halicci duniya, sannan kuma bayan shi ba za a samu ba. Saboda dama babu wani annabi bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, to saboda duk a halittu gaba ki daya ba a taɓa samu wata mace wadda ta haifi kamar annabi sallallahu alaihi wasallam ko ba a samu ba.